Nace bismillahi wa billahi wa alamin indillahi lawan yaskila. Allah ka sanya hankali bisa kaina koda cikin dare ko rana koda ranar za ta faɗi bayan raina lawan yaskila. Na bisu da bayan lawan yaskila na jefe su da sunna raka su da mi'ara. Kai lawan yaskila ka dakata in saurara ma. Ni giwa take tira ku karan Sa'adu Wali Indabawa. Kai lawan yaskila ni ne tagama da abokan tafiya. Ni baran kambaran kankanan saran kashi na sarki Ado lawan yaskila. Kai lawan yaskila. Ni bajin gatari a sara na lungu na Sa'adu Shehu na Shehu Zaiti a tukuntawa lawan yaskila. Kai lawan yaskila. Ni ne tagama da bawan sarki Allah ya ji kan dogari ko yanzu. Ni mai takama da abokan tafiya lawan yaskila ni kan daga gargin mugun shinge ni shingen umarin na kala mai wuya ketawa lawan yaskila a radu kowa ya keta ya duba jikinsa. Kai lawan yaskila a ta lafiya dan mun tare ni mai takama da abokan tafiya jama'a kai mu ko da gaskiya ko babu ni kafa wani mai wuyan aro uban Hawwa lawan yaskila ni da Rabi'a yan juwara mai halin tsiya da na kirki lawan yaskila. Mun buga gabas din mun buga yamma lawan mun buga kudu mun buga arewa mun ga abinda Allah ya ajiye a bakin shaura lawan yaskila. Ni ba kwan fulani da kare kare lawan yaskila. Ni ba kwan gizamawa lawan yaskila. Ni ba kwan mutanen gabas lawan yaskila. Mun san kaba mun san sahara lawan yaskila. Mun san yashi mun san tabo lawan yaskila mun san dutse mun san hawa da gangara lawan yaskila. A jamu a kai mu ko da gaskiya ko babu lawan yaskila tukunyan maganin dice wallahi. Daya tana gidan umarin na kala daya tana gidan inna da aljan lawan yaskila. Kai lawan yaskila ka bi mu a hankali lawan yaskila. Ni raku mun dawa na ki a hauni na ki a aza mun kaya. Kai maza ga da fadi kan shinkafa wanda ba gishiri ba mai ba magi ballanta na matan gida su samu takalwa. Ni kulun kuki lawan yaskila kulun mutum ku ne rak. In kun sha ku mutu in ma ba ku sha ba ku mutu gwara ma ku sha ku mutu. Ko kwa je lahira cikin ku babu ragowaki ya ragowar yunwa. Kai lawan yaskila ni dutsen cikin ruwa ban san ana rana ba. Kai lawan yaskila ni ne amana da dan mun tari yana Saudiya. Ni ba kwan gidan Umaru gwanki in na koma ga Linja. Kai lawan yaskila ni na san mazan gidan buki ni na san mafa na farauta. Ni ban san maza ba sai a bakin shaura. Ni ban san maza ba lawan yaskila sai hammata ta kawo ruwa. Sai nama yayi kasa lawan yaskila sai farin cikin gadara juya. A nan me gajejjiyar yake nunawa. Ka dakata an gaya ma addu'a da na kala ya bani. Ya ce in kula lawan yaskila in duba saboda ya mutsi saboda yaran zamani. Ya ce in ce bismillahi kam min fi'atan qalilatan ghalibat fi'atan kasiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin. Ya ce in ce lawan yaskila wama ubarri'u nafsi. Kai lawan yaskila akwai wata aya tana nan a cikin Yasin. Ya ce in ce bismillahir rahmanir rahim wallahu yasmuka minan nas. Kai lawan yaskila billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko dawa yayi kata kata sai na dana ce da mijin mai jiddiya muka kwana. Ni ba kwan ina ni ba kwan ina lawan yaskila ka dakata na fada ma lawan yaskila. Ni ba kwan mutanen gabas da wuya a Yusufari. Ni ba kwan galtumari. Ni ba kwan zabarmari. Ni ba kwan garin alkali lawan yaskila. Ni ba kwan tagaida mabadda sakare lawan yaskila. Ni ba kwan mutanen tsamiya lawan yaskila. Ni ba kwan mutanen koko. Ni ba kwan mutanen juri lawan yaskila. Ni mai farauta da masu cin mutane lawan yaskila. In ƙarya nake yi mu tausa mu yamma lawan yaskila sai mun shiga Nijar din wallahi. Kai lawan yaskila ni mai amana da bakin gatari a sara shi a lungu Shehu Zaiti a tukuntawa lawan yaskila. Kuma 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 ku
tuba kwenu kwenzu. Niye hundi bana tuba kwenu kwenzu. Rashin maganganu rashin ganawa. Hakurin da mu rashin ganin jaka dan fata kuwa. Ni ba wa sha aikin alika ko da lashira ne mai yaki. Kada ta wuce ta nisa ta yanzu ko bata zo ba. Ni tun gudun uban mutsiyata. Ni na saba in jawa kawu dauri. Ni kon zaga kasa kasa ko ina ina da masauki. Kai ka san wannan. Idan kariya nake ga dan mai lahori. Ni nake zagawa zan zauta san ni kanan ta san ni. Me zake zaki da kalawa. Amana abalan gimi. Duk kasar da aka san ni tsiya ta kaina na zauna lawan. Wace baka ta koma ka. Aliyar ba alhaji kan bade. Kane ke dan uwan mamman. Ni ajiya garba mai mutum da sai kin baki an ne cibiri cin naman gada sai kadu sai ko mu dole dan bare every man ji ni sha ai kin dan duma mu haƙi idan na koma gimi yaro ya iya bai saba ba baban gidan dan ka ga kan maka baban ni amma ya iya bai saba ba kalon mai fida ida a wahala me sa ai ba yawa ai dan ka dan a ce an daure dan durun wannan Allah zai sarki lokacin da ake kowa ya kuwa Baban gidan me kudi bebezi Ko yau ko yanzu mai dan me kudi kariya Ni Yahudi ne ba na tuba lawa Ko na wa aliza kwata Ni ba kwan dan barke idan na koma walawa Ko da magani wuya ba daɗi gaji kan ba Wani harin sai ni sai a baje babar yafi dan ba wa magani buki Maganin wuya a gudu maganin muki gudu ban kashi Ni gurra aikin gauta ko da yau ko yanzu Ni ba wa sha aikin na tambaye dan aji. Yahudu. Sunan ka kenan Yahudu gada kake nan. Shi ma gada eh ni kuma nake taimaka masa in jawo masa in tafi sake guri. Ka jawo masa ta'adi. To ai dole magana wanda zai cuce shi ne nake taimaka an dan tama masa. To Allah ya sa kai ma a gaje ka. To amin. A jawo maka ka ji da dadi. Ko yanzu ana jawo mu. Eh ba wani abu ne ai halin rayuwa ne in ka haifa kamar inda ka jawa na sama da kai kai ma na ƙasa da kai zai ja ma to amma dai ina tsammani Yahudu to kai ko da ka je ana na umma mai lahori lahorin nan ana faɗin ubangijin Hanawaigi ba na mantawa mun taɓa tafiya za mu tafi falgowar farauta daga kwana aka gama farautar su aka gama buwar su farko Silly, ni dundusa ku mallaka ran shehu ni na bu shehu ni shehu isali ni na nema shehu suna ni na bu shehu ne suna kowa ina kowa ya bu shehu mu ya raka wallahi ni dundusa ku mallaka ran zaiki mu na tukunta kowa ya ji mu ya san mu ne ni kirci mai bata karsa namijin samira ni mai jirikin haye kasa an tsiwa ni shagulfa na arnan cilli na gama arnan ya zo na ma kawo giya kawo taba ni sarka mai rikicin gangan ni mai cidikin haye kasan tsiwa ni mai rikicin gadan kwace mazo ni mai saran kare kare saruma dan dutse yaro ya san ni bai san Allah ba ni zani su mai zan mutanen babe ni kitubu zugun gabo ni ganji sha saranan ni dai bakin dubu lawan ni dai bakin dubu lawan audun mai salati daga ni sai ku ya kuya mallawa garbi sai na ce ina dan ayya ina baban yawo ina sani garangiya ina balaraba zamalo ina abdullahi mai karfi ina kabiru kofa ku tafi da gudu ku kama ku rike ni kwanna zuwa sai na zo ni mai cinikin haye kasa tsiwa lawan ni bauna ta ka tabo mai tabi'a da lawan mai zage
daga ni sai nana dogon nama sai Salis Bixa ni amanar mutan warure ni amanar binni ba duba lawa mu ne yan muka bi daya mu na tukunta ko aji mai san mu ne ba ma tafiya jona jona lawan zai ko an fasa lawan zai ko an fasa lawan duna yaro ka maza buwa ka cin nama cin naman ka da sai zaiti yaki mai da da gidan gona goje ni mai likicin ga dan kwace ma zo na ga ma lawan ni sha gurfana har nan cilli ni sha gurfana har nan cilli yaro ba da gaskiya ba ka hakika kowa ya buce mu ya raka wallahi ni na ne ma shawu suna ni na bu shawu ne suna lawan cewar zaka zo freedom ba amma ga sunan su zo ga naira 400 kai ka san wata kira ko sun taba kamo mazo sun ba ku ko barun ku ko babu na mamado babu na mambarewa ko babu gwamba za mai rogo abin da yawa da ne da yawa rada da yawa gani kalo da ni ba shi dadi wallahi ko ai kalo da ni wallahi zai hadi ni ka shiga zumugun gamo ni talala mai kamar da sake ni garna kake na mutun zaki ni talala mai kamar da sake wa ka zo wallahi ko ai zabar wallahi sai ya hadi ni talala mai kamar da sake wallahi ni da so ba gaba da gaba ba ni na wani mai da kai wallahi ba gaba da gaba ba wallahi ai ga mutu a ta san garbi din da aka sai mata da huka ba ko wai gani ya riga ya sani ne mai tabi a da gungi gani ga shi wallahi wallahi gani ga shi wallahi kalo da ni wallahi ba shi dadi wallahi tafiya guda ɗaya ce wallahi mu ake hadi ko mu muke hadi wallahi in dai an hadi da mu wallahi ba za a koma daidai ba lawan wallahi kalo da mu wallahi ba shi dadi ba gaba da gaba ba wai ke son mutuwa wai ke neman mutuwa wai ke son ko ta taiba wani
waye ke san mutuwa ta yabe wani wala kala da mu wallahi ba shi dadi wallahi lon Allah ya gafarta masa wallahi amincin dangal koro ji ma ya Allah ya gafarta musu gabaki da wallahi mutanen Kaduna Allah ya gafarta musu nene isa ko ba gaba da gaba ba wallahi ko gobe Allah ya gafarta masa dai sai ai bugo nene biki wallahi ba gaba da gaba ba wallahi nene Allah ne da doba gaba da gaba ba wallahi nime nazi da nazi wallahi nime nazi da nazi nime ko ko ba wallahi shi da kai kira wallahi wallahi ko yanzu shine dan aiki na wallahi wallahi sai da mutu ba zadu wali inda ba ka ga mun wallahi datti ya ga buku kan asina ni talala mai kamar suke wallahi kowa gani ya riga sani ne ni uban shi fadi ni uban saude ni karo ba lalata Baba ago sinirgi me me da iska yamma kaje bana sananya ka da goran da kana dan na kumbo me bana gaba da dalin jawa Shaga ya, baban da ka shaga ya.
Allah ya ji kan dan asaban dodo wa mai logo Allah ya ji kan abba tashi musu kwani maruka na wannan gala godiya shi wannan ba ai ta gani ni shugaban mahautan jihar Kano har gobe ni Kabira dan Abubakar Gagara min Koduna ya hore mu ni baban Sumayya baban Rufaida ni uban Damrawi uban Mufutahu mahautar jihar Kano yau sai da mu wallahi kai eskila duniya ta yi lafiya ni ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya wallahi ni fawa cinikin kwana daya in ta kwana sai lissafi wani yan kara ko yan kare wani yan kanta sai ta yi bakwai wani yan kaya yan ka da gudu uya mai sa a gudu bashi bannan aiki me bashi jiga da mi Baba
ni ko duna ya hura mu wallahi kuma na ba ba na dan asaman da maje sai jebe da biya ko ba mani ko ba ba wani nago ina mu ba ba dole amana dan takara zaki amana ce rubon amana sai da da biya da dan takara dole ne amana ce rubon amana sai da amin da yake mun ko aushe na'am rabana ya deza Allahu mun fatiya zaki baban garba ga kasuwa ga jeji ga kasuwa ga jeji yaki ba furi yaki mai kyautar dubu dubu ba canji Allah kana baka muna kunne Allah sai zuciya ta daure zaki baban garba wani ya iya ba za ku na wani ko ya iya ba za daure wani shi zaki baban garba wani ya sha ruwan ba za koma ai sai dai dan buzun sa Allah dai sarki guri ya guri gidan mu ya ba kowa kana baka muna kunne Allah zai dan yi mu Ya godiya mai mai babban miki taran da ba zaki baban garba ko gai ce na garba liyo mai mo direban kama direbobi mai kuma alun mai da azaba dan Allah jona mai tukuci jalal baban shawara da audin mama zaki baban garba sai godiya dan hanzo mai tukuci rauni amma lokacin da ake adawo lafiya dani gida kwaliyar bani to mu tabbata Mutabadin Allah dai sarki zaki baban garba muna tauraron ka yana Saudiya kuma ina Saudiya zaki baban garba mai nazarawa mai garko dole ka to man garko da Usman dan Muhammad kan sadi mai kula da mu kuma mai kaunar mu har gangan mu zaki baban garba tauraron ka ta mu sai godiya Allah ka dawo da hankalin mai tafiya na'am Allah dai sarki amana sherma amana sai da zaki baban garba mai na gode mai ta mota zaki baban garba duna na baka kula kullai na da mili mai gare ko ba nazara amana sherma amana mai na gode ai godiya ba ta kare ba bugan da nige mace kan ya dawo da ma ji ma ya zage mu mota mota Allah ya sarki zaki baban garba ni kai na yaban ke yaze da ni ga
bai kai mu ba Allah dai sarki ban yi fushi ba to ina zaki baban garba za ka zo zaki ba zai dawo ne za ka zo kai da mutananka amma amana cerko amana sai da gaishe ku dole ga daga dan aya ga muka dan aya goje gojan ya ga muka dan aya dona Allah gojan ya kai ko mu zati da funda zuwa ra wan zuwa ra mu mai da kan dan ma jami sha dauri budun mallan ka sha fadu haka ba amana gagara mutanen ka amana gagara mutanen ka ra mutanen da funda baki jini ka muka ban yaro sauke ki ba gane gaban ka jami sha dauri budun mallan ka sha fadu haka ban alkali ba ai ba ba za ai ba a dawo lafiya sarki kai ka iya kai za kai a dawo lafiya je makin ciya ka kowa